koyi yadda zaka maida batirin wayanka daga 20 zuwa 100% ba tare da ka saka shi a caji ba. Amma fa wannan bidiyon na yi shi ne domin ka ƙaru, ba wai don ka yi amfani da shi ka cutar da wani ba. Akwai bidiyoyi da dama da wato a YouTube channel ina mai suna Abubakar Sadiq TV, wanda ita a nan TikTok ba sa ba da dama a ɗora, sai ka je YouTube ɗin ne zaka gan su da dama wanda zaka gani kai ma ka ƙaru da shi. Akwai link a profile ɗina, idan ka danna zai kai ka har YouTube channel ɗin Abubakar Sadiq TV. Kar ku manta ku yi subscribe idan ka je. Idan ma baka shiga profile ɗin ba ka sace Abubakar Sadiq TV a YouTube, zai kawo ma channel ɗin, zaka ga bidiyoyi da dama. Ina cikin bidiyon domin kai ma ka ƙaru, ka san yadda zaka iya maida wayanka daga 10% ko 20% ta koma har zuwa 100% ba tare da ka sa ta a caji ba. Akwai da bidiyon domin ka ƙaru kai ma ka san duk wasu abubuwa na phone tricks, ba wai don ka yi amfani da shi ka cutar da wani ba. Kar ka manta Abubakar Sadiq TV a YouTube. Kamar yadda kuke gani nan yana 50% ne, batirin wayar na 50, so sai ka je settings ɗin wayanka. In ka je ka searching settings sai ka shiga, za ka duba about phone. In ka danna za ka ga wani wayan zai nuna ma OS version ne, wani wayan kuma zai nuna ma build number. Sai ka daddanna shi sau 4 ko sau 5. Idan ka danna shi zai nuna ma you are already a developer. Sai ka zo ka searching additional settings. So idan ka searching additional settings sai ka zo ka duba developer option. Idan ka ga developer option sai ka gangara ƙasa, za ka ga inda aka rubuta demo mode. Sai ka danna kan wannan demo mode ɗin ka kunna shi. So kana kunna shi za ka ga wayanka daga 50% ɗin nan ya zama 100%. Kuma ko ka fita ka je ka yi wani abubuwa ba zai ragu ba, za ka gan shi a 100% ne. Amma fa ba wai ainihin cajin wayan ba ne. In ka kashe su kuma zai dawo 50% inda yake.